Nafisa Abdullahi ɗaya ce daga cikin shahararrun jaruman masana'antar Kannywood mata masu matuƙar haskakawa. Nafisa Abdullahi ta samu ɗimbin dukiya a harkar fina-finan Hausa. Domin ko a wannan harkar ne duniya ta san Nafisa Abdullahi har ta samu miliyoyin masoya a faɗin Afirka da ma duniya baki ɗaya. A wasu hotuna da Nafisa Abdullahi ta fitar a shafinta na Instagram, Facebook har ma da Twitter. Nafisa Abdullahi ta wallafa wasu hotuna inda ta yi wankan wata atamfa. Kazalika ta yi hoto jikin wata mota kirar Mercedes fara. Wannan motar akalla kudinta zai kai kwatankwacin naira miliyan 8 zuwa 9. Da ke hannun Nafisa Abdullahi shi ne ya bayyana cewa wannan motar mallakin Nafisa Abdullahi ce. Baya ga wannan, wani dalilin da ya kara bayyana cewa wannan motar Nafisa Abdullahi ce, a hotunan da Nafisa Abdullahi ta dora a shafinta na Instagram, ta yi wani rubutu a ƙasan hoton wannan motar wanda ta jingina a jikin wannan motar, inda Nafisa Abdullahi ta rubuta a harshen Turanci cewa wannan ita ce ta farko kuma ba ita bace ta ƙarshe. Wannan kalamin ya bayyana karar cewa wannan motar mallakin Nafisa Abdullahi ce. Kazalika kuma tana matuƙar farin ciki da ta sayi wannan motar. Kana ku danna mana subscribe don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.